galadiman shantali nan kuma yakan tabbatar mana da yan muganci mukan sami ƙarin da kawai cewa komi lafiya lau kuma mai mataba sarkin zanzo yana dabda itowa kuma idan kuma hanga kaɗan ga lema nan daidai karkashin leman daidai inda mai mataba sarkin ga takuwa nan kuma an ba ku sarari kun ɗauki hoto kun ga mai martaba da idon ku to